What's up, guys? Kai, Allah ka. Ana ka dinga mana a shari'a. Kana dan musulmi, maimakon ka mana sallama sai ka dinga wani WhatsApp, ka sako wani gajeren wannan kai kace wanda aka je farauta. Kamar ya inda ka ta baba ne fa aiko ni. Lafiya nake jin hayaniya. Ban Allah. Me haka? Haba malam. Ka tausaya mana. An ki a tausaya ma. Wata ya kare zan je in kai gidan ruwa ko gidan kwastoma na zai biya ni kuɗi. In ban kai ba zai biya ni ba. To ni na raunana. Wannan kai ya dama kai isha fa ni ba ruwa na ko ka samu ko ka rasa ni duk ɗaya ne a guri na. Ya malam kawai ka bane ɗebi ruwan nan. An ki abarka. Ya hakuri. An tashi komai tafiyarsa. Na tashi ba wanda zai ƙara ibar ruwa. Ai ba gidan ku bane ko? Shugaban kasa ma ta yi ko isai fetur yanda aka ga dama aka siya. Amma dai bawan Allah dai ko za a rufe gidan ruwan nan ai abin da zai ɗibi ruwan da za a gawa wanka ko? Gawa? Gawar waye mutu. Wata tsohuwa ce ta mutu a gidanmu. To a samu ƙasa a burkice ta da ƙasa tsaf ai mata taimama. Anya kai cikakken musulmi ne kuwa? Ana kokonto shine ma nake tunanin din ko ni din ne ma ko ba ni bane din ne ma ne shine ma nake tunani. What? Ban Allah a samu masu jakai su ka ƙasa ko mangala 40 ce ku burkide ta da shi a ji a danna ta rami shikenan. Kai ka taba ganin inda aka yi gawa taimama? Sai a fara. Kaga ba wannan ba. Wannan lado baba ne ya aiko ni. To ite me? Yace lalle lokacin sallah a kame wannan ruwa. Lokacin sallah ai to lokacin wanda da kace lokacin sallah a kai masa ruwa. Kai dai na san ba sallah za ka yi ba. Kai dai wannan kullun kana daki kana jin kadan banza da wuce na san ba sallah za ka yi. Kuma shi ma ka ce masa na tashi ruwan nan ba zai samu ba. Kowa ke mama ke ga masallacin. In ji baba fa. Ni ubana ne? Shi ne fa limamin unguwar nan fa amma ka ce haka. Kai je in fada. Ka je ka fada mama. O kana so a tashe ka kenan. An daɗe an kulle boda ma an zauna lafiya bare wani gidan ruwa boda ma an rufe ta an zauna kalau ba abin da aka yi hawa da wani guri boko da zai mana mu da duk mun sanya ake yi gashi ba shigo da hinkafa kuma ana rayuwa shugaban kasa a daina shigo da hinkafa kuma ana rayuwa yanzu ai daga gwamna sai shugaban kasa kadai nake tsoro daga gwamna sai shugaban kasa za ka gani da ma za ka gani na gani din sha har ni za a nuna a alaikum salam sannan ku ɗan mata ɗan mata a dangari in ba ku ba gari mala akwai ruwan nan kuwa akwai ruwa idan Kano kike so in tike miki da ruwa akwai ka san sha'ani da yan makaranta mun tarin wanki ruwa yayi wuya a gari wallahi ke ni fa ba makaranta ba in coci za ku ko gidan mai shanawa ko gidan musubahu an fara a maraba ko gidan mutala simon a abedi ko gidan alias kano da gidan ne inda za ku zan zuba muku ruwa ai da kuka tashi zuwa sai ku to da irin wannan motar da aka rubuta wata tan kamar guda 47 in cika muku ita ruwa tab ku je gida wa'annan ma yayi Allah sarki ba yanzu nan sai in zuba muku ruwan nan hankali a kwance kar ku fada mu amma kai dai an yi dinan ne alquran kai dai an ka mutu zamu ga wa zai ba sallah nan muka zo ɗiban ruwan da za a gawa wanka kace wai an kulle ba wanda zai ƙara ɗiba amma saboda kaga yan mata guda biyu yan dakwale hada da duwawu da cewa wai ko soci za su wanke zaka zuwa to haka ne ra'ayi tun dan wake da diga gidanka ko gidana da shugaban kasa irin fa boda ka je ka kai magana man kasan nan amaryan shugaban kasa ce gidan ruwan nan amaryana ne sai yadda na ga dama in sarrafa shi shugaban kasa yadda ya ga dama in sarrafa Najeriya gaskiya ne mata da kake gai komai na mata ne dukkan namiji kurai bawan mata ne dan kalabe alquran dan zuba miki bayar Allah madama me zai da kai kin za ka zo ka burgita ni kai ba ma sha ba Allah zai kadiran wa maridun wa alimun wa hai yakwa saura ke ko saura da yar uwata thank you very much malam dala ya dora ni ai da kin bari na dora miki ko kai aka sa to gafara
Kaza. Allah. Ba wanda zai ɗibi ruwa a gidan nan. Haba bawan Allah. Babu ruwanki. Baka kai. Ban Allah ni kamar Ka tuka ce ba ruwa na? An mai da kai kabejin mara mutunci. ni kamar salat. Ban Allah ni kai wannan wankan zarkin. Me kake mun dariya? Me kake mun dariya? Ka kuma me kuka tsare ni? Ha? An fa wallahi wannan ma ya fara. Ya san an fasa zuba. Haba bawan Allah. Ina ruwai in ban daure miki take ba Allah ya tsinan albarka. Yan iska. To ai ga tuka kaman kudin ko? Ƙara su tuka kaman kudin. Ƙara su tuka kaman kudin. Kuma mun zan samu masu yin kama da wake. Ko na 400 ne ni. Wayo Allah. Tun da wurin ki baka baki kai hakuri. Yanzu ba an bai ka iba ba? Ha? Kuma kai ran tawakkali da ke ba tawakkali ne da kai ba dan mutanen arziki bane kai. Kai mau kudi. Arewa kasa kada. Already daga nan. Ada action kawai ki dora kira ki ko. Action. Anisi fito.